kai yanzu mai shari'a dan tsirin tsinin gutsun durin babarka da kai nake yi mai shari'a dan kun je kun yi rigima da Abba El Mustapha ya tura ka bursin ka je ka yi fitsarancin ka an yi dan ka gyara amma faɗa dan ka gyara dan a taimaki maraicin rayuwarka baka ji ba to dan tsirin tsinin gindin babarka idan ka ƙara jam'u ko ƙara cewa wani a masana'antar fim ko wani abu ka yi rigima ka da kai da wanda kake yi yauwa ba mu da haɗi da kai kai rigima ka da kai da wanda kake akwai yayyan mu akwai abokanan mu akwai iyayen mu akwai yan uwan mu yauwa wannan bidiyon naka ne da kai nake mai shirya na rantse da girman Allah amma ata da zaka ci mai cin ana cikin masifa da bala'i aka dinga tsinewa uwata aka dinga tsinewa iyayena wa'anda su wa'anda ma suke cikin sabgar ma suke ganin ko suna da kwami kina ko suna cikin wata masifa ne fa ana fa cikin bala'i yanzu tsakani da Allah yanzu wa'anda suke raye ne suke wannan fafutukar yanzu kuma ya za a yi da iya yanzu wai koya wallahi ina kawai zaune sai tunanin nan ya faɗo min yanzu ina iyalan an sa Aminu S Bono ina su iyalan wannan bawan Allah mai yin izzar so ina bawan Allah nan Ibro ya iyalansa ina su da so ina duk fa shikenan fa kai talauci masifa ne Allah kai mana maganin masifa tunda mahaifiyata ta rasu dama ni tunda mahaifina ya rasu dama mu dangin mahaifanmu ba irin wayannan dangin mahaifan ne na yan hau ba na capitalism na menene dama mu dukan mu da muka taso ba mu da shi Allah shi yake mana ban dogara da kowane tsinan ne ba dama ni a duniya shi yasa in ba wannan masifar bala'i ba kaga yanda suke so dole wai sai sun kara haram to assalamu alaikum da Allah jama'a ina so wannan bidiyon na ku tsaya ku saurare shi da kyau kuma ku yi mana adalci sannan ku tura min shi ya je inda nake so ya je ba don kuma ba saboda akwai wani wanda ya zo yi wata magana a kan wadda ta danganci mu 'yan fim gabaki ɗaya mu da duka mata da mazanmu da duka dai da manya da yaranmu da tsofaffinmu ya mana jam'u ana ce masa mai wushirya wato Ashir mai wushirya saƙo maƙoƙo saƙonka ya zo kuma mun ji saƙonka akwai magana guda uku da zan yi magana a kai masu muhimmanci wanda ka faɗa a kanmu to Ashir mai wushirya ka yi magana a kan wai mu 'yan fim duk lokacin da muka zo ƙarshen mu baya kyau to Ashir mai wushirya mun ji saƙonka kuma abin da ka faɗa inda kake cewa wai ƙarshen mu baya yin kyau sannan ba ma gama lafiya to Idris mai wushirya abin da muke so mu sanar da kai shine idan kana da matsala da kai da ƙawayenka irin mata 'yan fim wanda kai harkoki da su ko gaje ku kulla wata mu'amalar ku yau kuka samu saɓani kai Idris baka isa ka zo ka kalle mu kai mana kuɗin gora ba kai baka isa ba wallahi ka kalle maka mana kudin goro idan kana da matsala da wasu a cikin mu ko kuma wanda kuka yi rayuwa da su musamman yara matan nan namu da suke jajibo ku su zo suna rayuwa da ku wanda wannan personal life na dan adam ne baka isa ka hana shi ba to kai baka isa dan kana da matsala da su ba kai mana kudin goro kai kaɗan domin Hausawa suka ce ana barin halas don kunya ko da kana tare da mutane in ka samu matsala da wani kana iya kallon wasu wanda kake rayuwa da su idan ka tashi ko da za ka yi musu wani abu ido ya kauce amma na fahimci abin naka akwai rashin kunya mu za ka kalla ka ce ƙarshen to me yasa ƙarshen mu baya kyau saboda mun rasa ci ko kuma mun rasa sha ko kuma mun rasa muhalli ko kuma mun rasa yadda za mu yi bari ka jin gaya maka Idris ko irin wannan bidiyon da ake yi ake so za ka ga an ɗora 'yan fim suna neman taimako ko suna da wata matsaloli duk sana'ar da ka sani a duniya suna da irin wannan mutanen ba kowace sana'a ba ce kowa yake arziki sannan kuma kai baka isa a cikin maka ce ba masu arziki ba akwai masu arziki akwai wanda Allah ya azurta dama ita rayuwa akwai wanda Allah bai azurta ba na farko kenan na biyu na ga bidiyon ka inda kake magana akan Haruna Talla mai fata wai ta kare masa kaza da kaza billahi allazi la ilaha illa huwa Haruna Talla mai fata ya fi ka arziki 100%. Kuma kai dan TikTok ne, kai ka san me ake nufi da content. Wannan abin da kaga yana yi content ne, yana sanama yake daukar wayarsa. Yayi irin wannan bidiyon ya dora dab saboda kawai ya samu comment da lakin amma kai Haruna Talla mai fata baka isa ka ce masa wai talaka ba. Mutumin da yake da kamfanin recycling yana da injina sun fi guda 10
mutumin da yake international business daga China, Dubai, sannan ya ɗebo kaya daga Lagos ya abin nan, kai wannan kai ka san shi? Saboda kawai ka zo ka yi rayuwa da wasu mata a cikin mu makaskanta wanda ba su da kosisi, shi yasa kake ganin kowa ma haka yake? To ba a haifi ɗan da ya isa ya kalle mu ya gaya mana magana ba, wai mu rabu da shi. Ka zo ka faɗi duk abin da ka ga dama, har kuna yin bidiyo da wannan yaron Hannafi ɗan gidan Ibro, shi ma a gabansa kana cin zarafin mu ko a jikinsa, shi ma za mu zo kansa. Babu wani mutum da ya isa, wallahi ba ma kai da kake shigowa cikin mu ba, kake rayuwa da mu, wani na waje wai ya zo ya zage mu kyale shi, babu shi wallahi, an wuce wannan era. Da dai duk an yi irin wannan abun, amma yanzu babu shi wallahi. Saboda haka abin da nake so in gaya maka shine, ka zage mu kuma sako ya zo, sannan ka mana kuɗin goro. Ka sani Idris, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa azimi ne a bakina. Duk wanda ka san ka haɗu da shi a cikin masana'antar nan, inda ire-iren mu ne, to dama da ka ga muka fita da gudu, wallahi tallahi Idris sai jikinka ya gaya maka. Mu ba wani wai mu kai kawai hukuma ko kuma mu ɗauki mataki akan ka ƙarya ne. Yadda kake tunanin kai mara kunya ne, ka shiga social media zaka ci zarafin mu, wallahi tallahi baka isa mu kyale ka ba. Baka isa ba, kai baka isa ba. Irin wannan abin da kuke yi na rashin kunyar ku, mu ba mu taba shiga harkokin ku ba, amma baka isa dan ka samu matsala da wasu yara yan fim da suke cikin mu ba, yan balaja'u, wanda dama wannan su ne suke janyo mana zagi, sannan ka zo kawai ka zo kai mana kuɗin goro, ka zo kana ta zage-zage, kana ta wani bidiyo, kana ta wani abu, ka fi rashin kunya. Kai yanzu in dan halak ne, ka irin rayuwar da ake da kai, in an haɗa a gaisa a mutunta juna, kai ba za ma ka iya kallon wannan abun ba. Hausawa suka ce ana barin halas don kunya, ko duk irin wannan